musulmi ya zauna ci ma zaune ba daidai ba ne. Kana da lafiya tashi ka nemi abinci. Kuma matasa a daina takaita tunani, mutum ya je ya yi digiri ya gama accounting a economics ya gama political science, wai in dai ba a ɗauke shi aiki da wannan certificate ɗin ba babu abun da zai iya a rayuwarsa. Kamar tunanin wata mace in dai ta ga shinkafa abin da kawai ta iya shine shinkafa da miya, bata iya kunnin shinkafa ba, bata iya dambun shinkafa ba, bata iya kawai shinkafa ne to shinkafa za a dafa. To kada ya zama tunanin kawai duk ya takaita akan certificate, kuma certificate din ya zama theoretical ne, hatta practical abubuwa baka iya ba rayuwar musulmi ne haka ba. Ya dace mu zama kaman karago, ta ko ina ka faɗi bayani. Aiki ya samu bai samu ba in na shiga kasuwa na iya, saboda zan yi kaza in ban iya ba kuma to ai na iya makanikanci, in ban iya ba zan iya kafintanci, in na samu jari kuma zan iya zuwa Lagos, zan je zan tafi China na kawo kaya. Haka ake ya zama ko ina rayuwa ta juya kana shirya ka amsa. A yanzu da muke qalallahu nan, in ta kama mu koma harkar boko ba za ka dauka dan qalallahu qala rasulullahi bane. In aka ajiye wa dan Allah shine shaida, in na sa tape a wuya na fara dinki za ka sha mamaki. Allah haka ne, za ka ji mamaki. Kuma muka shiga kasuwa sai in kasa ka, mu shiga kasuwar ka gani duk na yi kasuwa, kuma a yanzu tabaibayin aiki ne. Ran da babu wannan in ka ganni a ɗan kasuwa za ka gane ashe mutanen nan ba haka suke ba. Allah ya bada lokaci, inda nisan kwana bari ran da muka koma kasuwar za ka gani. Yawwa, ban ce dai zan kai kaza ba, amma akalla dai ko ɗan kunu zan kai. Haka rayuwa take, ya zama ba wai tunaninka ya takaita a wuri ɗaya ba, ta ko ina ya juya tunaninka za ka iya yi. Zan je gona na yi noma, kuma ni manomi ne, kuma zan iya yi. Noma ba sai da fartanya da kanka ba, kiwon kifi noma ne, kiwon kaji noma ne, kiwon shanu noma ne. To haka rayuwa ake bukata ta kasance. Za ka iya yi, in nan ya gagara zan yi wannan, in wannan ya gagara zan yi wannan. Amma yaran mu a yanzu tunanin kenan kadai, shi karatun bokon ba a fahimce shi ba, satifiket din ya rike, kuma gashi da dogon buri, ya rike takaddar gashi da ƙari ya gama, amma buri ya yi yawa. Kuma waɗanda suka ci gaban mun gagara sassautar da kanmu mu yi mentoring na bayanmu, mu zauna mu canja tunanin yara. Dole sai ana zama da su ana canja musu tunani. Babu wanda aka haife shi da duk fikirar kowa samu yayi, to ka rika zama da su kana na musu yaya rayuwa take yi. Shi yasa yanzu a masallatanmu wallahi dole sai mun canja tunani. Ba wai masallaci kullun ta'alim din bulugul maram kadai ba, ba laifi bane bulugul maram. Ran litinin muna tafsiri, ranar talata bulugul maram, ranar laraba kitabut tauhid, ranar alhamis da juma'a kuma karantar da kasuwanci da sana'a ne. Sai mu nemo wani gogaggen dan kasuwa a garinmu sai mu ce zaka zo ka mana muhadara akan kasuwanci, yaya ake hakuri da jarrabawa. A wurin sai a tara wanda suka gama karatu sai a gaya musu yaya ake kasuwa, ya ba su labarin kansa da nawa ya fara kasuwanci. Ina tare da Alhaji Aminu dan tata, hafizahullahu ta'ala, yana cin waɗanda suka ɗauke ni kaman ƴaƴa. Allah sa masa ƙauna ta iyaka, yana duk matsayinsa saboda ƙaunar addini yakan shigo Abuja ya tafi har gidana. Da kanwarmu muna karba, da haka muka fara neman kuɗi, da haka ya fara neman kuɗi. Sheikh Suleiman Ar-Rajihi da nake baku labari a Saudiya, kuɗin da ya bari ya kai 16 biliyan 16 na dala, amma fara neman kuɗi ya je ya taro wanda suka zo umara ko aikin hajji daga iyakokin Saudiya, wajen Kuwait ne, wajen Yaman, ya rako mahajjata da kafa ya nuna musu hanyar Makka, su dan bashi kuɗi ya tara. Da haka ya fara yi, har kudin ya kai ya fara Beirut Change, har ya bude bankun Rajihi. Ar-Rajihi bank nasa ne gaba daya, amma kawai aikinsa shine ya taro su ya nuna musu hanya, a biya shi kawai guide yake yi. Amma duba yadda ya zama wanda ya fi kowa kudi yau in ka dauka a duniya bisa ga Forbes magazine shine wa? Shine Steve Jobs. Steve Bezos.
Jeffrey Bezos nake so, Jeffrey Bezos mai amazon.com. Lokacin da ya fara yin amazon.com 1994, a garejin gidansu ya fara, kwamfutarsa guda ɗaya ce desktop, tsohuwa ce, bai da kudin sayan sabuwa. A 1994 a gareji ya fara. Jeffrey Bezos kenan. Tun daga 1994 bai taba cin riba ba sai 2003. A 2004 shekara tara tukunne ya samu ribar dalan farko. Shekaransa tara a gareji yake, bai taba cin riba ba kuma yana aikin. Ribar farko ya same ta a 2004 ne, amma a yanzu shi ya fi kowa kudi a duniya. Ita fa rayuwa haka take. To amma matasanmu ba a ba su wannan tarbiyya din. Allah ta'ala ya jikan magabatanmu, wallahi ba su bar mu a banza ba. Mun tashi tun ba mu san kanmu ba, aka kai mu haddan Qur'ani, muka gama, muka da aka samu a boko, muka shiga boko, ba a bar mu ba, aka ce je ka koyi dinki. Zan tafi boko in dawo, a tura ni awa ɗaya a ce sai ka je ka koyi dinki, na dawo a ce ina dawa kuma a ce wuce makarantar Qur'ani. A rana ɗaya mutum ya je yayi. Na gama sakandare aka ce je ka fara yin kasuwanci, gabanin jaraba ya fito aka ce je ka shiga kasuwa. A lokacin kudin bai ta kara ba, har Kamaru na fara shiga in sayo kaya na kawo Najeriya. Wannan bayan gama sakandare ba a je jami'a ba kenan, kuma sa aka aka a ce sai ka je ka yi. Amin. So yaranmu a yanzu ba su fahimci haka ba, sai an zauna an karantar da su. Kowa yana bukatan bulus. Waɗanda suka fahimci rayuwar kuma kowa ya kankame, bayi da lokacin ma zama da kowa bare koya masa. Dole mu rika creating time. Kar ka zo Abuja ka zauna, ko in zauna Abuja wata 3 je ka gida tare matasa, ka hada list din suka gaya zaka fara tarbiyyantar da su, ba su shawari, gaya musu rayuwa take ciki. Takardun wasu sun gama karatu, karba ka rike, ka samu daman daukan ma'aikata, ja hankalin su, ku je ku yi applying waje kaza. Wannan da haka ake ci gaba a cikin al'umma. Kada ya zama tunaninka kadai me ka samu, a kwangilan me zan samu, a tunaninka da farko waɗanda muka tashi tare, ƴaƴanmu, kannanmu, makwabtanmu, marayun anguwarmu, ta ya za mu taimake su zama mutane a cikin al'umma.